Huruful hija'iyya guda 28 wanda mutane da dama suna so su haddace su amma wasu suna musu wahala sun kasa haddacewa, wasu kuma sun haddace amma sun kasa furta harfan daidai. Yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau mun zo muku da hanya sabuwa mai sauƙi wacce za ta taimaka muku wajen haddace huruful hija'iyya da kuma furta su a daidai ko a cikin kalma ko a cikin jumla. Yadda za ku furta jumlar larabci ko ku yi magana da larabci cikin hanya mafi sauƙi, a yau mun zo muku da sabuwar hanya. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, yan uwa ina roƙon ku da ku daure ku danna mana liking, sannan ku danna share, sannan idan kun ga wani darasin da aka yi ba ku gane ba ko kuma kuna da wata shawara ko wani ƙorafi, za ku iya mana magana a comment section wato ɓangaren maganganu. Insha Allah za mu tsaya za mu duba za mu ku bayani cikin sauƙi. Hanyar da ake haddace huruful hija'iyya mafi sauƙi shine hanyar gane harfan da suka maimaita kansu, kamar misalin wa'annan harfan idan ku duba za ku ga duka sun yi kama da juna ne, sai dai bambancin su suna da bambancin ɗigo. Kowanne akwai adadin ɗigon da ya ɗauka, sannan akwai inda ake masa ɗigo. Kamar misalin idan aka ja layi kamar haka sannan aka yi ɗigo a ƙasa, wannan shi ake kira da ba'un. Idan aka ɗauke wannan ɗigon ya koma sama za ku ji an ce nunin. Sannan wani ɗigo zai iya kasuwa guda biyu, zai iya zama fiye da guda biyu. Idan guda biyu ne a sama za a ce masa ta'un, amma wannan ɗigon guda biyu idan suka sauko ƙasa sun canza daga ta'un sun koma ya'un. Haka zalika wannan ɗigon zai iya zama a saman shi za ku ga ya zama guda uku wanda ake kiransu da sa'un. To ire-iren waɗannan harfan idan kana gane su insha Allah za ka samu sauƙi wajen haddace huruful hija'iyya. Za ka gane cewar hanya ce mai sauƙi wadda ba sai ka sha wahala ba wajen haddace huruful hija'iyya. Sannan muna roƙonka kar ka manta ka danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Almanas TV, sannan ka danna mana like da share domin sauran 'yan uwa su amfana. Idan kana da ƙorafi ko tsokaci ko kuma tambaya akan abin da aka yi baka gane ba, za ka yi mana magana a shafin maganganu. Insha Allah za mu tsaya za mu duba, ko kuma shafinmu na TikTok da ke da suna Almanas TV, ko kuma manhajar Facebook ka danna Almanas Online Class. Insha Allah za ka ga darussukanmu a jere a cikin shafinmu mai suna Almanas Online Class. Kar ka manta ka danna mana following da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana.